galin wannan sai ta yi ɗoi. Ranar ce da Allah. Ni wallahi kaban takaici kaban mamaki top 9. Abokina matsala gare ka Malu. Kai mi gare ka. Ni ka san ban da matsala. Da Allah ga Kai wani na Allah. wani tsaya jira to yanzu ba gashi ka to kuma ka bani shawara kan faɗa min kauna ta ba. Ai abinda annani na aza kai waye sai. Na dauka lambasis ɗinka tana aiki. Ashe kai gaba ɗaya kara hake samuna. Abokina duk jiran da na tsayi naka sai ka dawo sannan mu tai a kai ka nan. Haba. Kai gaba ɗaya baka tantance ma ka shigo binni Yanzu ba. ba dai ka bani shawara ba. Na baka. Ni a sai da zan yi in wace da ita. Kaunan nan zan koma ma. Duk yadda za a yi Eh, ka ci mutuncin. an gama. Ka hita mutunta ɗaya ta kan ka tsaye ka bi ƙaunata ta hita haɗuwa. Ni da ina zargin kazama ta ma wallahi. Kai da Allah. Ai da galin wannan sai ta yi ɗoi. Na rance da Allah. Shi yasa nace dole sai ka to ka san duk abin da zai bata ma rai ban so ne. Ai ni inda ina nan babu ma da za a yi ka hurta ma wannan kana so. Babu matsala. Dan ba ta yi ma kalaka ba. Ina kake Malu? Eh? Zan sayar zan saita maka yana hanya. Babu dai kare gidan nan ko? Babu kare ina kare? Babu matsala babu. Dan babu ina matsala. mugun son tsoron kare. Babu kare gidan nan. A kai ko ai ka san in babban abokin ango. Ai ana tura kohani zan shiga cikin ɗauko amarya. Zan fara shirya kaina ga kaunatan mu ta hidda. Zan fara shirya kaina